na je zan sayi wutan nefa da nake saya na 15,000 ba wata yake kai min ba, ina samun 180. Yanzu na je sayan wutan nefa na samu 63. Kwana nawa zai 15,000? Fi sabilillahi me shugaban kasa yake so talaka yayi? Kuma wannan kuɗin nefan ba kawai ya shafi mai kuɗi bane ko mara kuɗi, talaka ya shafa saboda komai za a yi daman bai samu wuta ba, an ƙara mai kuɗin wuta. Ƙanƙaren nan da yake saya ya je ya sha, daman ana cewa ba wuta ba wuta ba wuta, mai ne. To yanzu da man da nefan menene bambanci a ciki? Don haka ni ina kira da talaka ya fito, wallahi talaka ya fito ya yi zanga-zanga. Kuma ƙarya suke yi da suke cewa wai ko abin nan ko me, duk general ne aka ƙara kuɗi.